Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraron mu barkamu da sake saduwa. A yau za mu kalla yadda ake yin waɗansu dabarbaru a WhatsApp, wato tricks kenan a cikin WhatsApp. Ba wai dai cheat bane kamar yadda waɗansu suke faɗa. A'a, sai dai waɗansu abubuwa ne da ake ta'ammali da su a yau da kullum. Amma kuma yana iya yiwuwa ba mu san waɗannan abubuwan ba, sai suka ɓoyu daga gare mu, sai suka zamto abu boyayyu. To insha Allah yau zamu dan warware ma mabiyan mu, sai mu antaya cikin WhatsApp domin ganin yadda za a yi waɗannan abubuwa. Da farko zamu ga yadda ake ajiye sako mai muhimmanci cikin sakonni da yawa. Alal misali, yanzu idan mutum ya shigo WhatsApp nashi, yana iya yiwa akwai wani group haka da mutane suna da yawa, kuma ana yin sakonni masu muhimmanci, sakonni da yawa ba iyaka. To sai kaga wani sako kana so ka adana shi, ya za ka iya yi ka adana shi? To da fari idan ka zo kan sakon sai ka danna shi haka, idan ya kawo wannan kala sai ka tawo nan sama akwai wani tambarin tauraro, sai ka danna kan shi. To idan ka danna kan shi shikenan, koyaushe idan ka fita a cikin group ɗin, da zaran ka dawo sai ka taɓa sunan kan group ɗin haka, sai ka taho nan wurin start images kenan, wato a sakonni da aka samu su alaman tauraro. Kana shigowa zaka ga sakonka gashi nan. To abin da zamu duba kuma na uku shine yadda ake iya tagging sako a cikin WhatsApp cikin sauki. Na san mutane da yawa sun iya tagging na sakonni. To kamar yanzu misali, ina so na bama wannan aboki na ansa, galibi mutane suna zuwa kan wannan alama ne na sama sai su danna shi, ko ba haka ba? Shine zaka iya bashi ansa. To amma hanya mafi sauki, kana iya zuwa ka kama sakon shi, ka kama sunan shi sai ka ja shi gefe, musamman gefen dama, sai ka sake shi. To kun gani ya shiga ba tare da bata lokaci ba. In ka kama shi sai ka ja shi sai ka sake shi. Abu da zamu gani na gaba kuma yadda ake locking recording. Wasu ba su fahimta ba idan na ce locking recording. Yanzu misali anan, idan na so na yi recording, akan iya danna nan wurin a rike sai a yi magana, idan an gama sai a sake shi. To amma hanya mafi sauki idan kana so ka yi recording kamar na minti 1 ko fiye da haka, in ka kama shi sai ka ja abin sama ka sashi a cikin kwado, sai ka ɗaga hannunka ka yi ta bayani, sai lokacin da ka gama bayani sai ka danna madanni na tura sako. To kuma da izinin Allah sakonka zai tafi kenan ba tare da bata lokaci ba. To mun gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba. Allah ya bar zumunci.